Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya kalam. Lafiya alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah. Allah ya ƙara su. Amin amin. Amin amin. Ya ji mu. Sauka lafiya. Allah ya sa. Sannu. Ka tayi ka sha farau din. Allah dan juya. Assalamu alaikum. Ka sha. To Allah ya sauke. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Amin. Allah ya bashi lafiya. Kaga kwanta. Allah ya bashi lafiya. Kaga jikin ma. Man Salisu jikin ne haka. Wallahi kaga jikin ma ya zafi. Allah ya bashi lafiya. Dazu yarinya ma ta kanka dumame. Ke ka san tun wuri aka dumama yake sanyi. Wato ma Musa da na dan ajiye kwanan a gefensa sai dumaman yayi zafi. Allah ya sauke. Kalle zafin jiki ya kai zafin jiki. Wai ni ma nan ka gani tafiya zan yi. Ina kuma na je gurin Basiri mai wankin takalmi. Ya tinda za a kai ni na ce to bara je. Yola laje. Yola. Lafiya? Ba ka da labari munnar Kandi. Kandi. Kana nan ka ce har an gama makaranta. Ai da kana mu sai Yola. Ka ji ma tsaraba da na tafi masa da ita. Gwamnan Desidiyo ta Yola 2019 ban kwana mun yi Kandi muna ta taicin rabuwar mu sai wata rana. Gwamnan Desidiyo ta Yola. Ai ko na mara lafiya ma kenan a ji akwai nan mara. Kai ya samu lafiya.